'yar gidan girma, matar Musbahu, diyar dan madadin ƙaura tsara haske cikin su dubun mata. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madamin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madadin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madamin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Surbe wasu kan yi da turmi tsabadan sussuka na sakalin zinari ta kan yi ado Fatima dawi su ce a cikin su dubu. Ki taka a sanni da kasaita maman Husna bata san babu. Fara mai farar aniya shoni na hannun ki baya buɗar kambu. Dubu kin shigo ya zamo haske diyar dan madami daban dambu. Halin sannata ki kaɗa ko Fatima zara ta rike kimarta. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madamin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima zara haske cikin su dubun mata. Ya hayya isho sarkin wakar ta maliki Fatima dan wake matar Musbahu yar babban gida babu tuna na sassarke. Halin dan madami ta dauka Fatima ta kira kuma na dauke. Kakan nayi laba shi da ruwa sannan ta sahabiya unawa take. Ruwa ne ya zagaye kan gulbi sai ya saka Fatima ta dauke. Maman Abdullahi kike Fatima dole ne zan kira ki cikin mata. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madadin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Gonar zuma zan tafa zan fara an faɗa mai da babu ya kai. Al'umma suka yi shaidar kyawun hali na ka ba sauran kai. Imana zamo shaida Fatima mota ta bani ta ce din kai. Hannu mai dagawa ƙananan sahabiya baban mu azam fara kai. Saraki kake kuma ga sanata angon hajji Hauwa uwar mata. Ka sai ta abar masaraki sahabiya baban mu ya mingata. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madadin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Ce za na furtawa dan madami ƙauren namo da ku saurara. Sarakai da gwamnati duk sun yarda angon hawa da ban saura. Algaita tana tashi ga inuwa ta fito babatin rana. Bari mai adinkawa sanata sahabi saraki kuyo lura. Kawai sun sarakai baban Fatima tushiya asalin bara. Ban da salamun baya salamu na tabbatar bani cin gauta. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madadin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Da maman Asad a gari na tabbatar wallaba ni zuwa gona. Bara mai nisashe duhu ta winci yayyo daban da zubin sauna. Ya mai kamar babanta da kyan hali babatin kaiwa rana. Shida Musbahu yawa matarsa Fatima bara a yin raina. Ƙwarya tabbi ƙwarya don akushi da ta bi shi na kafa zance na. Daɗin gida ne Fatima tun a fuskar ta za ka fahimce ta. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madadin ƙaura sannata sahabiya udiya babba matar Musbahu Fatima tsara haske cikin su dubun mata. Ashe gimbiya kike Fatima zara sai na kira ki cikin mata. Kawata kice ta kira ni ta ce ka zo in gwada maka yar gata. Kawace a gunki maimuna yar baro yare na wuce tatata. Komai tabbada a gare ni maimuna walla zango da kimarta. Kamar girgije take ga inuwa ga Fatima dukka ta tsona ta. Halinan gidansu ta ɗauka sai ya sa ta kama daga abbanta. Ya 'yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda daidai. Diyar dan madadin ƙaura sannata sahabiya
udiya babba matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Wana ta ado take maman abulan wacce ba ta gudun kowa. Ta ba makana ta idan dai zai faranta wurin kasa daukarwa. Addini ya yarjewa attajiri mai kuɗi ya siyo bawa. Amma a gidan Fatima ba za ka gane bare ko kwaɗinta ba. Da bakinsa shi ya faɗa musu bahu ya ce Fatima tana turba. Wa ya amince da Fatima tun da dai har mijinta ya shaidar ta. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Mata ne kamata ne Fatima ta yi daban a cikin saura. Barewa ba ta yi gudu na tabbatar ɗan ta bai rarrafin kura. Ashe hajji Hauwa uwa ce tun da tare da Fati ta ɗar tsara. Mai sai da Fatima mama ta Hauwa za ta kira saura. Bayani da goya marayu hajji Hauwa uba ta bi ɗar ƙara. Allah ya daɗo numfashi hajji Hauwa mama mu ban manta. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Ashe kyan adon kawa ɗawi su ne mai kyau a idan kallo. Ga yara tagwaye su huɗu ne ake rububi za a wa goyo. Hassan ne da Laila 'ya'yan Fatima sun fito babatun kwalo. Amma Husna 'yar gatan musu bahu babanta kamar kilo. Har ma abulan jikan Hauwa umai kyan ido zai gano allo. Yara in gidan girma da ganin shiga ta su kasan ingata. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Ashe tubali kwari ne tun da dai gamjiya jure duk sara. Ƴaƴan ɗan madamin ƙauren namo da na san su sun fi gaban taura. Ƴaƴan sannata suke Hafiz ne da ummi na Sada Mubarak ma. Har ma Asma'u da Abdulmumini har da walidayar mama. Da Zarza na sanyawa da Khalifa 'ya'yan sahabi na jeranta. 'Yan hajji Hawwa'u ya ishu sarkin waka na jeranta. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata. Ya yar gidan girma Fatima ta ka a sannu guda ɗaiɗai. Diyar ɗan madamin ƙaura sannu ta sahabiya udiya babba. Matar musu babu Fatima Zara haske cikin su dubun mata.